wakili ya kafi, ya sami wuya basiru ya hafizi ya shafi, ya mataimakin mai rauni ya sa shi ya yi karfi, ta mijin Khadija kamin taimako da gaggawa. Ya Ubi ya Rahim kan kare zunubaina, ka saka ni layin abuwa ka ɓoye laifina. Ya Rahim kai bin rama ka kyauta karshe na, don abin da ka ɓoye a cikin jikin kowa. Ya damuwa ta yanzu saboda numfashin shugaban halitta don Fadima da alfarma, sai ya san da wusan da mai yalwacin hannun ramarka wanda da shi ne kake da gaggawa. Ya huju baina don sayyidil wara mahi, karfafe ni ya alkahari sa jiki karhi, sana samu sauki Allah saboda alfatihi na bake da shi da ban bida wajen kowa. Da mauti na jiga ta banda dogaro sai kai, babu wanda zai mun wallahi rabu bayan kai, zana samu sauki a jiki ka dauke nauyin kai, danganin da annabi ya yi ma kamin da gaggawa. Dan Abubakar Asidi Buhari farko, dan Isa ta Umar Faruk jarumin farko, dan Isa ta Usman kokon bada mumin milko, ka cika saboda isar sa na da fitar kowa. Dan Imam Aliyu ka tabar da rindinar karya, samu shuka alkhairi da mu bar wa 'yan baya. Ya Nasiru ban nasara kar kamar da ni baya, dan Isar Aliyu sadaukin da ba marsawa. Dan Bilal da imani na yi ga shugaban kowa, dan Isar Abi Talib ya Wahabu ban baiwa, karkasa da kasa laifin da na kamun afuwa, ya afu dan afuwar shugaba gurin kowa. Idan wajiruna da ansar ko da sharrori, sani bisa kan makiyawa da kansu ya yi tauri, bayanar da alkairi na ka boye sharrori, dan adai su farka da sunan ka bayanar kowa. Mun take mu hallaka duk wanda baya kaunata, hallakar da wusadi da ba su mun farar fata, rayarai da san annabi har na je kushewa ta, zuciyar ga taubata sada gurin kowa. Matiniya muziliya baki, ba mu nema Allah ya madaukakin sarki, ya maluku mai mulki mai matabbacin mulki, halakar da mai kyarata da masu minzawa. Ni farjini da haiba bandan Imamu Tijani, tabbata a hanyar daidai ilahi sanya ni, ya mujibu na isani ne da sayyidil kauni, shugaban gaba da shi ne wajen zuwan kowa. Ya gani ba ni wadata kabo da taskoki, haskaka ni dan sirrin haskaka ta fuskoki, dai sassa Allah dan martaba ta jikoki, ba ni rabu dan annabi kar na je gurin kowa. Yaban da gausi ya yi goma bayanin suna, karban asirai na kar ka shafa sunana, ya Ubangiji da mutan duniya nuna, dan yawan yaban shehu ka tabbatar da gaggawa. Dan bulbutuwa tuban yori a cikin komai, ba ni fata hibi dan shi ka sake mun maimai, sanar riski sirri saka mayar gani bar
fannoni da bai gaban dan gibiri masa na zamfani ai dai da ni kar in ayyuka na gaggawa da na azare shiga da muka kwance sarƙoƙi da bin bida ya Allah ka ban cikin sauki bani yayi layi ko da masu da sun ki da yi sanafin tuwa shiga aliti kai da gaggawa da magobiri dan Idris ba ni sirrori tsallakar da ni sharrin masu kula sharrori babu jinkiri hausan addu'a cikin sauri don na dandine shiga abdul ilahi ban baiwa idan isa ta malam tijani kora kuncina dan razumi da isa ta yi kasha da kukana da isa ta zara bukan ba ka kama nuna dan na cota yaye cutar jiki da gaggawa dan sharbu ba Allah ba ni duka bin nema sanar idan shi sa'in zamo abin nema da tamamu baban shehi jini gaba don madan da zuli sakar inje bida gurin kowa idan abi bate ja ne kar ka dubi raunina dan yi sanna ba za rika tabbatar da roƙona kan na tashi kai min domin muradi gata na makiya mu kai masu tsawar da kai wa adawa taimakawa halitta ka kasa su kan daidai tabbatar da su tarbar gaskiya su zama daidai ya muji biya sami wukar ka samu bar daidai dan sharibu ba za mu zamo abin kwatantawa taimakawa Abdulrahman ya amsa sunanai ɗauki duniya baki ɗai kasa hannunai saka birgar mu ilayi kaska komai ne a ciki kasa baban yara ƙara mai baiwa masu san sunan wanda ya rubuta ta rabi'unku ne ya rubuta ta ya karanta ta daga bisa ta ka kaunar muradu manufata ɗan sharbu ba ne na godiya gurin kowa